gidan nan ya hadu kuma ke makin hadu. A ina kika samu kuɗi ne, ina ga har wani shainin kike ladidi. Continue. Continue. Gidan ne na ga ya canza a mamaki nake sha. Kaga wancan dakin ma shine na su Aisha. So ki kira mini Aisha, autata don inganta man ila adidi. Sun je makaranta amma suna tashi karfe biyu. Na san dai yanzu ta daina kiran 25. Wai ina ga shige ne mai gida har tsawon shekaru 5. Labarin da tsaye yanzu ba ni tuwo ko koki ban madidi. Allah. Bayan tafiyar ka ai cuta ta yi mini lahani. Daga ƙarshe dole a asibiti aka kwantar da ni. Wani bawan Allah ne yake ta ɗawainiya da ni. Daga ƙarshe na amince masa domin ya zama mijin na daidai. Wani shegen ne yake son aure min sarauniya. Continue. Ya zo in gan shi yau kan sai ya sha abakar wuya. Continue. Sai na babballe shi ko na tsintsinke mishi jijiya. Continue. Da ki nuna min da shi zan rataye shi munafiki dan kaudi. Allah ya fito. Iladi dake ban ruwa Allah yau tabbas na gaji. Ba zama kuma zan yi ba, daga nan wani yakin za mu je. A kira mu daga sama wai mu ne masu agaji. Waye wannan kuma na agan shi kamar almajiri bila adidi. In so madina ne so ne dan ya wuce da ni. Shi ne na ce masa na yi aure na ni tuntuni. Kai tashi mu je bara ka je ka dan yi ma akwanni. Ofisa a zawayi nake ji bari in dan kewaye. Kace ofisa Allah zawayi nake ji